to kowane malami ne to ka san mutane da yawa ba mu bin addini to ba mu cikin dai ayar Qur'ani akwai wata aya wadda ka cewa inna dina inda Allahi Islam duk musulmi ya sa wannan aya cikin aya ta 50 ce ma cikin hizbi na 50 ne don duk malamin da an Najeriya da duniya ma baki ɗaya ya sani ya san abin da wannan aya ke nufi kaga wanda bai santa ba bai kawo ta sannan kuma ai magana cewa ba mu bin addini to ai ba addini ba nashi bane na Allah da ya halicce mu ne saboda ko mun yi bai gane ba sannan magana yanzu nan ne ai masallaci ka isko ni kuma sallah ni ba kai na nawa ba mahalicci na nawa saboda ina gudun haɗuwa ta da shi kuma biyan bukata da Bello ya buke bukata in yi mai yanzu ya ce na zauna da ni kurkuku ƙarya yake haɗin ma malami ne na gaskiya to ko bai taɓa wa kowa ƙarya ba ne sai Allah ya isa man saboda ya yi mani ƙarya ni ban taɓa zuwa kurkuku ba duk jami'in tsaron Najeriya tun da nake duniya ba a taɓa kai ni ko sa ɗayan sanda ba haka Bello ya ce ya gani kurkuku ƙarya yake tsogoronta kowane ne shi ya kuma sannan ya buɗe baki ya ce turji bai sallah bai mi barawo ne to shi ra'ayi ne ya faɗi sannan shi turji ya san abin da yake yi kuma ba shi yake bauta ma Allah da ya halicce shi yake bauta ma haka don haka ba sai ya zo ga Bello ya buƙata yake